Ya dai? Me ka siyo mu? Me ko na siyo miki? Me yasa baki min magana ba tun daga falo kika biyo ni har daki? To ai da ka zo baka tsaya a falo ba, sai cewa kai daki. To ni ba abin da na siyo miki, sai kuma wata tambaya. Na ga kamar so kake na fita. Ƙwarai kuwa. Saboda ai tun dama bai kamata ki shigo ba. Dama akwai inda bai kamata in shigo ba a cikin gidana? Ƙwarai da gaske. Ɗaki na ko shi kansa ya mai nasara ba zai shigo min ɗaki haka kawai ba. I'm a private person. That's cool. Ni ma I'm a private person. To ya, ba wata ƴar shakatawa ce da aka sawa? Baka san cewa na yi aure bane ba? Ah, to shine me? Kika zubar da cikin auren ma baranta na wata ƴar karamar shakatawa? Ba yanzu ba. To sai yaushe? Kai me yasa kake da matsala ne? Na ce ka bari sai mu yi waya ko? Ya aka yi tsohon mijinki ya mutu. Menene kuma silan mutuwar tashi? Ban gane ba. Kin gane mana. Me kawo tambaya akan rasuwar mijina? Me yasa kake mai irin wannan tambayoyin? Amsa kawai nake so ki bani. Guba ya ce ya mutu. Ya aka yi Charity ta mutu. Wai me ya faru kake mai irin wannan tambayoyin? Charity ƙawarki ce. An same ta a cikin gidanta ta ci guba ta mutu. Kamar yadda a baya tsohon mijinki aka same shi ya ci guba ya mutu. Kina ga bai kamata a tambaye ki ba? Sannan Charity ba ƙawarki ba ce?